ruwan da ruwan yanzu ruwan sama kenan akwai bambanci. Ba ka ga ko geron da ya fi kyau? Madalla ba na mantawa wata rana muna yara. Mun laɓe can an yi ruwa an ɗauki. Mun laɓe can wajen Tarauni. Na'am. Kenan muka ɗauko kekunan mu muka taho. Na'am. Muna zuwa daidai gidan Murtala. Na'am. Daidai yan kwana-kwana. Ya gangaro. Na'am. Gidan baka faɗa gidan Murtala. Ya gangaro daga inda yake ya zo ya gangaran gan kawai a tsaye. Muka zo muka cirko. Muka to wannan lafiya. Sai wani bawan Allah yake cewa ai ashe wa'insu ne suka zo za su sace gidan. Sun gangaro shi go zuwa gidan yan kwana-kwana. Sai aka tashe su sai gudu. Suka gudu suka bar gidan a wurin. Mu kuma muka Murtala mu kuma muka zo muka yi wankan tsarki muka tura shi. Muna kashi da inda yake ta ruwa ta sha ba gadi. Gidan Murtala. Gidan Murtala. Mutane za su sace. Sun zo daga Jigawa. Mutanen daga Jigawa? Daga Jigawa suka zo za su sace shi kai shi Jigawa. Ka san da aka raba Kano da Jigawa gidan Murtala ne kawai ba a raba ba. Yawwa! Ina mun mai da shi gidan mun tura shi. An mai da shi ko? Mun tura shi mun mai da shi. Allah na tuba wa dan mu din bane ma